jama'a kowa dai yana jin daɗi ko? Kana hutawa kana shan wakoki abinka? Eh mana. Ni fa kana burge ni. Da gaske? Sosai ma kuwa. Ya sunanka? DJ MK. Ina gaisuwa a gare mu. Muna gaisuwa ga shugaba. Nake kauna gobe ni guri na
MK all over. Na ce muna nan tare da kai mana haba. Suna saurara suna son su ji wane ne akan remix din nan na ce to bara na kira sunan shi is DJ MK amana ta kai mana na gode. Barka da jama'a, kowa dai yana jin daɗi ko? I'm welding. Kana hutawa kana shan waƙoƙi abinka? Mana. Ni fa kana burge ni. Da gaske? Sosai ma kuwa. Ya sunanka? DJ MK.
remix din nan nace to fara na kira sunan shi is DJ MK amana ta kai ma mana na gode. Sautin waka ba haka nan yake ba, yana dauke da mu'jiza, akwai sirri a ciki. Follow you. Kana hutawa kana shan waƙoƙi a banka? Mana, ni fa kana burge ni da gaske sosai ma kuwa. Ya sunanka? DJ MK